Jama'a assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yaushe arewacin Najeriya muka kai wannan level din ne? Yaushe muka lalace haka? Yaushe batancin mu ya kai aikata irin wannan ta'addancin? Wai yanzu a ce masu garkuwa da mutane har sun kai ga wanda suka yi garkuwa da ita ta haihu su ɗauki jariran su ciyarwa karnukansu da ransu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin is so dirty to hear. Kai jama'a, this is what we become. This is us now. An irin abubuwan kenan da ake kallon mu da shi, irin abubuwan da ake cewa mun iya kenan. Kullun gorin da ake mana kenan arewacin Najeriya. Wai ina shugabanninmu ne? Wai ina manyanmu ne, ina sarakunanmu? Dan Allah, dan Annabi ina suke? Me suke yi? Suna kwance a falo? Suna zaune akan kujerar mulki? Kawai suna sa manyan kaya suna ma mawaƙa kyaututtuka? Kwanan nan aka yi biki mun ji an ce wani gwamnan ɗaya daga cikin ƙasar Arewa ya yi wa amarya kyauta fiye da yadda ake irin kawai abin da suka iya kenan, abubuwan da suka yi mana kenan. Ana kisa a ƙasarka, ana kisa a jiharka, ana ta'addanci a jiharka, amma ka ɗauki maƙudan kuɗaɗe ka je ka ba mu wata 'yar fim. For God's sake, wanda yanzu haka wallahi idan ana maganar talauci, jihar wannan gwamnan ita ce kankat a Najeriya. Amma kuma yau ga shi yake zuwa ya ba wa mawaƙa, ya ba mu 'yan fim. Kuma daman gwamnonin arewa sun yi suna da wannan al'amarin. Su ɗauki muƙaɗen kuɗaɗe su gayyato 'yan fim, su gayyato mawaƙa, shi kenan a inda kuɗaɗen yake ƙarewa kenan. Talakawanku suna nan suna kashe junansu, suna zama da yunwa, kullum ana zagin su. Gaskiya Allah wadar naka ya lalace. Gashi nan mun kai level ɗin da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane za su yi garkuwa da mace mai juna biyu ta haihu su ɗauki jariran su ciro karnukansu. Karnuka! Ɗan adam, mutum mai jini a jika. Innocent souls ba su san ma me suke yi ba su masu. Kai! La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah.